Sake maranta. Kai. Dunkulen sihiri. To me amfaninsa? Duk wanda kuka yi arba da shi, ka haɗi dunkule ɗaya, kai masa haka, to fa sai dai uwarsa ta haifi wani. Ƙarya ne. To gwada mana. Ni za ka yi wa hauka, ana nema a taimake ka shine za ka gwada a kaina? Maza, ashe kuna nan. Ka ga abin da ka aikata ko? Ka kashe shi fa. Nawa ne dunkulen gaba ɗaya? 300 ne gaba ɗaya. A taimaka min na ba da 200. Ba damuwa, na sallama maka. Ni zai ya gani, kowa ya kira ni zai ya gani, ka buga mani lambuwan da kalangu. Kai yaro, Abala kake da suna kowa? Huya! Huya! Mutumina. A'a, maza. Mutumina, amma fa ka iya kafci. Baba, amma fa ka burge ni. Wani tsalle da na kai sai ka ce Jackie Chan. Amma fa dan fulani nan zai gane kuskurensa in ya tsokan wanda ya fi ƙarfinsa. Ai ina tausaya masa. Lalle a nan gurin a yanzu sai ka fahimci menene ma'anar seniority. Gidan! Bari yaro bai saba ba.